Mr. President me za ka ce akan zaɓe mai zuwa na 2023? Ka bai kamata in fito in sa baki ba. Saboda me? In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Amma ko ka san abin da yake damun matasan mu na Najeriya? Rishin aiki. Wasu kuma sun ce wa mulkin ka ne ba daɗi. Na abubuwan ba gaskiya bane ba. To amma ya labarin buɗe boda don 'yan kasuwa fa sun fara ƙosawa. Ya danganta a kansu. Kamar ya? In suna so a sasunta sai a sasunta, in ba su so a sasunta kuma bismillah. Amma ba ta tunanin nan gaba za su iya baka matsala? Ba abin da za su iya. Eh? Ba abin da za su iya.